alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau lakcan mu ta yau zamu nuna muku yadda zaka mai da wayar ka ta Android ta koma remote control na TV, saboda zaka ga wani sa'in wasu remote din su ya lalace kuma ba su san yadda za su yi ba. To ku biyo mu cikin lakcar tamu domin ku ga yadda za. Idan yau ka fara zuwa wannan YouTube channel namu, muna buƙatar ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Farko za ka je ka zaɓi remote a Play Store, za ka rubuta musu kamar haka. Za ka rubuta LG remote control remote. Kana danna za ka gansu da yawa. To wanne idan ce ka ɗauka, za ka zo nan kasa gashi nan na ɗaya, na biyu, na ukun nan sai ka danna shi. Kana danna shi, to ni ba ni da buƙatar na download da shi saboda na riga na yi. Da shi mutum 880 ne suka yi review din shi, sannan yara ɗan shekara 3 zuwa sama su ne za su iya amfani da shi. Za ku ga mutum 100,000 ne suka yi download din shi, ga yadda cikinsa suke nan. Yanzu abin da zai faru shi ne, bari mu je mu buɗe shi. Sai mu buɗe, ga yadda cikin shi yake. Bari ya loda mana. Yau zai ce maka hello loading something stuff. Idan ya loda zai fito ma da remote kamar haka. Select your remote, ya danganta da irin kalar remote ɗin da kake amfani da shi. Yanzu da in wannan kake amfani da shi, gashi nan za ka ga makunna nan on, amma yar umanta yana aiki da wireless, sannan ga ɗaya kalar zai baka shi ga kunnawa ga rufewa. Gashi nan wajen zaɓar tashar za ka danna tsakiya ne. Normal yadda kake amfani da remote ɗinka za ka yi amfani da shi. Wannan ma gashi nan idan na daman shi ba na TV ba ne, amma to na TV da ya danganta. in TV ka ne ya ɓata to, idan ma DVD ne, in ma zai LG dai gashi nan za ku ga zai amfani da shi. Idan kuma wannan duk bai yi ma ba, sai mu tafi again Play Store ɗin. Sai mai sacin universal gashi na remote control. Bari mu ga imam yawa universal remote control. Bari mu shiga wannan. Za ku gansu ga sanan da logo da yawa, amma bari mu buɗe wannan. Yawa shi ma gashi nan yadda yake. Za ku ga yasa universal remote control for TV, AC, set top box. To shi wannan kun ga yana yin da TV da AC da waya. Sannan za ku ga 206 K, mutum 2,600 suka yi review din shi. Yara daga ɗan shekara 3 zuwa sama shi ne aka yi amfani da shi. Za ku ga gashi na wanda suka yi downloading din shi mutum 5,000 ne suka yi downloading din shi. Ga yadda cikin logon shi yake nan, symbol ɗin da suka ba. To yanzu bari mu je mu ga direct mu tafi cikin shi. Yawwa ga yadda cikin shi yake. Bari ya zama lodawa. Sannan kar ku manta, idan yau ka fara ziyartar wannan channel din namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da kai da zarar mu tsora. Gashi na yadda cikin shi yake. Sai mu shiga remote creator remote. Sorry, wannan talla ne saboda muna buɗe da internet. Yawa gashi nan yadda cikin shi yake. Zai ce allow remote control TV to access your photo media and the file on your device. Sai ka ce allow. Yana neman izinin ka ne zai shiga cikin hotunan ka da bidiyoyin ka da file ɗinka. Sai ka ce allow. Securing overlay detected. To changing this permission setting often. Zai ce masu ya yi. Yawa gashi nan za ku da shi wannan zai ce masu select your remote. Ga TV nan ga set off. Yawa gashi nan za ku ga TV, ga top box, ga AC, ga camera, ga smart box. Sai wanda kake so
misali idan tv ce da kai tun da an ce universal ne sai ka shiga tv, yawwa gashi nan ya danganta da yawwa gashi nan esa ce, admiral ne, akwai ce, duk wanda kai sai ka zo ka zaɓi kamfanin electronic ɗinka sai ka zaɓe shi. In ka zaɓa misali ga LG nan ya fito, ga Moscon gashi nan dai da yawa, ba tunda an ce universal ba wanda ba za ka ga ba. Gashi nan idan Sharp ce ma, Sharp, Samsung, duk anan za ka zaɓa mata remote ɗinka na TV, an ce select TV brand. Sannan bari ku ga idan AC ce ma, AC ma ga nata nan. Sannan bari mu shiga mu daɗa zaɓo muku wani universal ɗin, saboda za ka samu wani ya ce wannan bai masa ba, wani kuma aka yi sa'a ya masa. Universal remote, bari mu buɗe wannan ne. Yawa ga wannan ma mun riga mun downloading ɗin shi, shi ma ga shi nan 50 miliyan ma, wanda shi wannan 50 miliyan su suka yi downloading ɗin shi. Bari mu shiga cikin shi mu ga. Yawwa gashi nan shi yadda yake, zai bude ma shi kamar haka. Bari ya gama loading. Yawwa zai bude ma shi haka, smart TV remote. Select your smart device, sai ka zaɓi kamfanin brand ɗinka. Ya danganta, wani za ka samu yana aiki da LG, wani Sharp, wani Ox, gashi nan dai da yawa. Duk wanda ka zaɓa misali, bari mu zaɓi na Philips, wasu ma suna fitar da. Sannan zai ce ma make sure your Roku TV device as well as your phone are connected to the same Wi-Fi network. To shi dai physically gaskiya yana amfani da Wi-Fi ne, kar ku manta sai kun buɗe Wi-Fi. Za ku ga wasu suna da Wi-Fi yanzu yanci electronic ɗin da ake, wasu kuma ba su da shi. To idan dai da Wi-Fi za ka zo ka haɗa, ba ruwanka da wani remote, kana buɗe wayarka za ka fara amfani. To amma da yake yanzu ba wai connection zami ba, dole sai ka buɗe Wi-Fi ɗin talabijin ɗinka sannan ka yi. Ya danganta, gashi nan haka. Ga wani ma'asa, yawa gashi nan yadda zai buɗe muku, kun ga on, ga makunna, ga waye. To da fatan duk wanda bidiyon ya burge shi ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da shi da zarar mun ɗora sabon abu. Mun gode.